Yawon Rasul wata rana ce, ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Yawon Rasul wata rana ce, ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Allahu sarki mawadaci ƙara bani yau ma zan furta, ran haihuwar manzan Allah baituka na zo za na karanta. Ka kwance duk wani kulli wanda ke zuciya na dambinta, sannan ka tsarkake ruhi na ka taimakan dan manzan Allah. Ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Allah ka ninka salati gun shugaban mu da matsirar mu, ciki kasa alil baiti su kadai su sharawa yammu. Ali da Fatima ta Zara Hasanain ku ne gatan mu, da mun game Allahu da ku sai ya ba mu Allah la haula. Bara mu gaida Imam Ali kofar ganin manzan Allah, da kai da annabi haske daya Musa da Harun ba illa. Tilas a soka bi ka Ali labbaika ya zakin Allah, kai ne halifan annabi farko mu bincika bayan Allah. Ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Labbaiki ya mai shirfa ya azima mai kyawun niyya, ruhun latibai na jan bayyana na Fatima ki ciran gajiya. Wallahi Fatima ta Zara ku kaɗai mukamatin ajiya, saukar cikin manzan Allah ba irin kyara wajen Allah. Imam Hussein na fahimci ku ne tsirar mu, duk tafiya kin ba ku ciki to a baya mu za a gano mu. Sai da Zainab ku bar mu tare da Sidi Zagzaki maulan mu, da ke da taurarin shirya a imajinin manzan Allah. Ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Yawon Rasul wata rana ce wanda muminai ke yin murna, ran haihuwar manzan Allah mai garin Makka har da Madina. Labbaika zababban Allah farin jaka da hasken raina, sai da Amina Abdallah ku kuka ɗau sirrin Allah. Rajab na Amina ta ɗau cikin manzan Allah, ilahuna ta kulawa da shi dare da rana ba illa. Shi haske ne daga Allah, labbaika ya manzan Allah, har ya zuwa garbiyul awwal ran haihuwar manzan Allah. Ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Na Amina wannan rana na koda ya karzike ta, ita kadai a cikin ɗaki ba kowa dai a gare ta. Ilahu ya yaye hijabai tana ganin komai binta, ta hango wasu tutoci da idan ta ikon Allah. Yawon Rasul tutoci ne guda hudu rabbana ya nuna wa Amina, taurari suka sassauko ta tsuntsaye daga aljanna. Can sai ta gano wani haske a can sama kuma ya zauna, sai haihuwa ya kazo mata a lokacin baiwar Allah. Ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Nakuda ya rizge ta ita kadai a cikin ɗaki, ita kadai a cikin gida ba kowa ummu ma'aiki. Sai ga hurul in sun zo daga aljanna cikin zauki, sai da Maryamu da Asiya ne su suka fara zuwa Allah. Mataye ne guda hudu mala'iku kuma bayansu, a cikin ɗakin Nana Amina ilahu ne ya ka turo su. Nana Amina ta haifo manzan Allah a gabansu, sai ta ga annabi ya sauko yana sujuda ya Allah. Ran haihuwar manzan Allah muke nufi babbar rana ce. Ya sauka fes-fes cikinsa
tas labaika ya sirrin Allah. Annabi ya zo yana sujuda yana ta yin zikirin Allah, yana ta yin wani haske walwal kai ka tai daimon Allah. Zuwanka an ga abin mamaki sannan ka ya wujar Allah. Annabi ya zo da katiyarsa har kwallima a idansa, Nana Amina ta ɗauke shi tana ta baiti a gare sa. Farin ciki ya kama ta, mala'iku suka ɗauke sa, suka yi shi kogo duwar watsu duk halittu sun gansa. Dan haihuwar manzon Allah muke nufi babbar rana ce, samai da kansai gaba ɗaya sai da suka yi manzon Allah. Sannan mala'iku suka kawo ma Amina manzon Allah, cikin wani dagul mai taushi suka ɗoro manzon Allah. Yana faɗin la ilaha illallah kuma ni ne manzon Allah. Wallahi an ga abin mamaki ran haihuwar manzon Allah. Katangu duka sun rushe ranar zuwan manzon Allah, ƙoramu duka sun kafe da zuwan kaya manzon Allah, kuma ka duka sun rushe da zuwan kaɗa har Rasulallah. Ran haihuwar manzon Allah muke nufi babbar rana ce. Barka da sauka madogara shugabanmu ya manzon Allah, barka da sauka majingina mai gidanmu ya hasken Allah, barka da sauka matabbatanmu abin yabo a wajen Allah, barka da sauka manzon Allah zuwanka ne muka san Allah. Ranar da Allah ya ba mu rama ran haihuwar manzon Allah, ranar da Allah ya yi mana ni'ima ran haihuwar manzon Allah, ranar da Allah ya suturta mu ran haihuwar manzon Allah, ranar da Allah ya ba mu komai ran haihuwar manzon Allah. Ran haihuwar manzon Allah muke nufi babbar rana ce. Sanni da sauka farin jakada da kai mu dogara gun Allah, ka sauka fes jikin ka tes labaika ya hasken Allah. Annabi ka zo kana sujuda kana ta yin zikirin Allah, zuwanka an ga abun al'ajab wallahi ya wutar Allah. Annabi nan ne za na tsaya na huta ya manzon Allah, ilahu karbi kasidan nan ka kai ta gun manzon Allah. Sidi Nuruddin ne dai ka sanni ya manzon Allah, sautul guda ka daɗe musabati a hidimar manzon Allah da alibaitar Rasulallah manzon Allah.